Sahara TV. Danna subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora a sanar take. Masoya masu ƙaunar waka zance ne na haɗin ka ne zama masa a kai mu ba magana ta matasa ke zawa ta wuce gaba malamai masu koyi da sunnar annabi magana ta gaskiya sunnar manzo sun kabe a gari na ke zawa abin da kunce zaɓe haɗin kai gare mu babu zancen bari na iya gari na ƙasa ta masoya masu ƙaunare zaman lafiya Allah ka sauko a gari na ƙaruwa ta arziki Allah ka yi wa gari na kai ne ka ce mu roƙe ka mai ceto na domin albarkacin da mai kyan suna roƙo nike abun karabil alamina ka kare gezawa ga sharrin masu sharri masoya masu ƙaunare abokai na dangaye ba zan mantawa da ku ku ne silar da an kaso ni ai sai da ku sunan ku idan na ce zan fada abokai na ko da safe za ni kai aiko ina rana ban san adadin ku ba kun ji abokai na Allah ya bar mu tare da ku masoya na gari na ƙasa ta masoya masu ƙaunare 89 58 29 ko kuma 95 12 04